Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu ci gaba da karatunmu, mu kawo koda sunayen mata 20 ne yau, in ya so mu takaita haka gobe, sai mu kawo sunayen mata 20 mun samu 40 sai mu takaita haka. Duk wadda bata ji an sa sunanta ba, to tana iya neman mafi kusa, tana neman malami mafi kusa da ita ya fitar mata insha Allah. Sunanmu na 11 shine suna Murjanatu. Adadin Murjanatu 229 daidai. Murjanatu. Adadin Murjanatu 229. Sunan Allah da ya dace da Murjanatu Ismullahi al-Azimata shine Al-Ahadu. Ko ya Ahadu, ya Ahadu, ya Ahadu ko kuma Al-Ahadu, Al-Ahadu, Al-Ahadu. Adadin Al-Ahadu 41 ne. Saboda haka in ka ɗauki adadin sunan Murjanatu 299 da adadin Ismullahi al-Azimata 41 ka haɗa waje ɗaya ka ƙara sinadarin biyan buƙatanta, yana ga zai baka 1,786. 1,786. Saboda haka mai suna Murjanatu zaki wuridin Al-Ahadu kafa 1,786 tsawon kwana 7. Ki yi sadaka da abin da Allah ya hore miki akan kowace irin damuwa ce ta dame ki. Yawwa, kwana 7 insha Allah bukatun ki za ta biya. Sai suna na 12 shine wato Hajara. Hajaratu ko Hajara. Adadin Hajara 214 ne adadin sunanta daidai. Sunan Allahnta Ismullahi al-Azimata shine Al-Akiru. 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 Adadin Al-Akiru 800 ne da ɗaya daidai. Saboda haka in ka ɗora da sinadarin biyan buƙatanta zai baka 2,461. Wato adadin suna Hajaratu 214 da adadin sunan Allahnta Al-Akiru 801 da adadin sinadarin biyan buƙatanta in kai jimlar zai baka 2,461. Wato suna ta 12, sunanmu na 12 kenan. To wannan shine za ta yi wuridin Al-Akiru kafa 2,461 tsawon kwana 7. Ke sadaka da abin da Allah hure mata akan kowace irin damuwa Allah zai biya mata. Sai sunanmu na 13 shine Rabi'atu. Rabi'atul Badawiyya kenan. Adadin suna Rabi'atu 278. 278. Sunan Allah da ya dace da ita Ismullahi al-Azimata shine Al-Qayyum. Al-Qayyum. Adadin Al-Qayyum 156 ne, daidai shine adadin Yusufa kenan. 156. To in ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta zai baka 1,880 daidai. 1,880. Saboda haka Rabi'atul Badawiyya duk sai take da wata buƙata wajen Allah, to za ta yi wuridin Al-Qayyum kafa 1,880 daidai tsawon kwana 7. Ke sadaka da abin da Allah ya hore mata. Insha Allahu bukatunta zai biya. Kuma aiki ko da safe ko bayan la'asar ko bayan mangariba ko bayan isha duka za a iya yi. Sai sunanmu na 14 Fa'iza. Fa'iza. Adadin Fa'iza 93 ne. 93 ne. 93. Sunan Allah da ya dace da ita shine Al-Mumitu. Al-Mumitu ko ya Mumitu. Ya Mumitu. Adadin Mumitu kuma 62 ne. Adadin shekaru kenan na shugaba sallallahu alaihi wasallam 62 ne. In ga dauki adadin sunan Fa'iza 93 da sunan Allah da ya dace da ita Al-Mumitu 62 ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta zai baka 1,100 ko 1,000 wato da 601. 1,600 da ƙwaya ɗaya. Za ta karanta wannan sunan Allah Al-Mumitu tsawon kwana 7. Ta sadaka da abin da Allah ya hore mata akan kowace irin bukatanta Allah zai biya mata. Sai sunan Allah mu na 15 shine Bara'atu. Bara'atu. Akwai sunan ko? To duk mai suna Bara'atu adadin sunanta 208 ne daidai. 208 daidai. Ismullahi al-Azim nata wato shine sunan Allah take shine Al-Hayyu. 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 Adadin Al-Hayyu
18 ne, 18. So da in ka hada da adadin sunan bara'atu, adadin sunanta 108, da adadin sunan ismul lahil azinata alhayyu 18, ka hada waje ɗaya ka ƙara da sinadarin biyan bukatanta, zai baka 1672. Saboda haka ne suna bara'atu ga adadin kinan 1672. Duk lokacin da kike cikin wata matsala ko ta damuwa ke so ki tasarrufi da wani sirri mafi kusa da ke wanda ke so Allah ya biya miki bukatan ki, to sai ki wurin alhayyu kafa 1672 tsawon kwana 7 ki sadaka da abin da Allah ya hore miki, Allah zai biya miki bukata don kin yafa da ismul lahil azim naki kenan insha Allah. Sai sunan mu na 16 ko shine fauziya. Sunan fauziya adadin shi 108 ne, 108. Sunan Allahn da ya dace da fauziya kuma ismul lahil azim nata shine az-zahiru. Adadin az-zahiru 1106 ne, 1106. To in ka ɗauki adadin fauziya 108 ka ƙara da adadin sunan Allahnta az-zahiru 1106 ka haɗa jimlar adadin wuri ɗaya ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, zai baka 2660 daidai. 2660 daidai. Wannan shine adadin da ta karanta tsawon kwana 7 ta roƙi Allah buƙatar ta kowace iri ce ta sadaka da abin da Allah ya hore mata buƙatun ta zai biya insha Allah ko akan wace irin buƙata ce. Sai sunan mu na 17 shine sadiqa. Akwai ko sadiqa. To duk mai suna sadiqa adadin ta 200 ne, cip 200. Ismul lahil azim nata kuma shine albari'u ko kuma ya bari'u, kasan akwai albarru daban, akwai albari'u daban, a bambance albarru daban, albari'u daban. Albarru 102 ne, albari'u shi kuma 213 ne, 213 ne. Ina fatan ɗan uwa sun fahimta. Saboda haka sadiq adadinta 200 ne cip. Ismul lahil azim nata 213 ne. To in ka haɗa adadin sunan sadiqa 200 da adadin sunan Allahnta 200 zai baka 413. In ka ƙara sinadarin biyan buƙatanta zai baka 1859. 1859. Za ta ja wannan adadi tsawon kwana 7 ta sadaka da abin da Allah ya hore mata akan kowace irin buƙata ce da ita a wajen Allah Rabbul Izzati. Sai sunanmu na 18 shine Ummu Kulthum. Adadin Ummu Kulthum 637 ne, 637 ne. Sunan Allahnta ismul lahil azim shine al-fattahu. Adadin al-fattahu 489 ne, 489. In ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta gaba ɗaya jimlar adadinta zai kama 2572. 2572. Wannan shine ismul lahil azim nata, ko ma watan azumi ya wuce shine ismul lahil azim nata, za ta ringa tasarrufi da shi tana roƙon Allah buƙata kowace iri ce. Kwana 7 ake wurin Allah zai biya insha Allah. Sai sunanmu na 19 shine Ummul Khairi. Uwar alkhairi kenan. To saboda haka adadin Ummul Khairi 180 ko ainihin Ummul Khairi 800 ne da 51. 851. Sunan Allahnta ko ismul lahil nata ko shine Al-Ghafuru. Adadin Al-Ghafuru 1281. 1281. In ka ɗauki adadin Ummul Khairi 851 da adadin ismul lahil aznat al-ghafuru 1281 ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta zai baka 3584. 3584. Saboda haka wannan suna Allah na al-ghafuru shine ismul lahil azim na Ummul Khairi. Duk abin da take so ta roƙi Allah da shi to shine ismul lahil azim. Adadinta kuma gashi nan 3584. Kwana 7 za ta yi aikin ta sadaka da abin da Allah hure mata. Allah zai biya buƙatar.
sai sunanmu na 20 daidai, wato shine safara'u. Safara'u, adadin safara'u 341 ne. Sunan Allahnta aljabbaru. Aljabbaru, ismul azna take nan. Adadin aljabbaru 206 ne. Saboda haka an ka ɗauki adadin sunan safara'u da adadin sunan Allahnta ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, zai baka 1,807. 1,807. Saboda haka wannan shine adadinta. Duk irin damuwa da take ciki kuma take da buƙatan Allah ya biya mata buƙatanta, insha Allah tabarakallah wa ta'ala kwana 7 Allah zai biya buƙatar. To mu ƙara kenan, mun kawo suna 20, bari mu ƙara. Sai sunanmu na 10, sunanmu na 21 shine Amina. Adadin Amina 96 ne. Sunan Allah da ya dace da Amina shine Almajidu. Almajidu, adadin Almajidu 45 ne. Domin ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, zai kama maka wato 1,590 daidai. 1,590 daidai. Wannan shine ismul lahil azim na mai suna Amina Almajidu. Almajidu, kwana 7 da ke aikin, ki sadaka da abin da Allah ya kore miki, Allah zai biya bukata. Sai sunanmu na 22 shine Aisha. Aishatu, adadin Aisha 376. Sunan Allahnta ismul lahil azim shine Alhadi ko ya Hadi, bai shirya wakin Alhadi. Adadin Alhadi 41 ne. In ka ƙara da adadin sinadarin biyan buƙatanta, zai kama babban adadinta 1,863. 1,863. Wannan duk mai suna Aisha in tana da buƙata wajen Allah, za ta yi wuridin wannan suna nata Alhadi kafa 1,863 tsawon kwana 7, ki sadaka kuma da abin da Allah ya hore mata, insha Allah buƙata zai biya. Sai sunanmu na 23 shine Zainab. Duk mai suna Zainab adadinta 69 ne, 69. Sunan Allahnta ismul lahil azmata shine Alwahidu. Alwahidu 19, 19 adadinta. In muka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, adadin sunanta 69 da adadin sunan Allahnta Alwahidu 19, zai ba da 1,534. 1,534. Sai sunanmu na 24 shine Hawwa'u. Wa duniya ko? To adadin Hawwa'u 15 ne. Sunan Allahnta kuma Alƙadiru. Alƙadiru. Alƙadiru, adadin Alƙadiru 305 ne daidai. Su haka in ka ɗauki adadin sunan Hawwa'u 15 da ismul lahil azim nata Alƙadiru 305, ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, zai baka 1,766. 1,766. Su haka mai suna Hawwa'u, duk lokacin da kike da buƙata wajen Allah, to ki karanta sunan Allah Alƙadiru 1,766 tsawon kwana 7, akan kowace irin bukata ce Allah zai biya miki, insha Allah tabarakallahu ta'ala. Sai sunanmu na 25 daidai, wato Fadimatu ko kuma Fatima. Adadinta 135 ne. 135. Sunan Allahnta As-Samadu. As-Samadu. Adadin As-Samadu 134 ne. 134. In ka ƙara da sinadarin biyan buƙatanta, ka haɗa jimlar adadin babban adadinta shine 1,715. 1,715. Wannan shine sinadarin ta adadinta kenan. To da haka dinye suna Fadima in tana da wata buƙata wajen Allah, to da ta yi wuridin wannan suna As-Samadu kafa 1,715 tsawon kwana 7, ta sadaka da abin da Allah ya hore mata. Ina ga za mu taƙaita sunan haka. Cikin sunaye 40 da muke so mu kawo, mun kawo sunaye 25. Kaga saura mana 15 kenan ko, insha Allah gobe za mu kawo. Sai da haka ya ku ƴan uwana mata, duk wanda ya ji wannan suna nashi ko ya tabbata yana da wata buƙatar sa wurin Allah, to in ba zai iya ba, zai iya bayarwa a yi masa. Zai iya ba da adadin, ya nemi wanda ya da shi ya bayar a yi masa, kuma a yi sadaka da abin da ya dace. In kuma zai iya, to yayi da kansa. Kowace irin buƙata kake da shi, kike da shi wajen Allah, ko mece ce, za ki yi wannan aiki tsawon kwana 7 ki biya wa Allah damuwarki. Insha Allah Allah zai dube ki kuma zai biya miki buƙatar ki bi iznillahi ta'ala. To sharadi guda biyu ne. Duk wanda ta ji wannan aiki kuma take so ta yi,
ta yarda da mu ta kyautata mana zato za ta biya sadakin wannan sirri da karanta fatiha ɗaya ƙul huwa uku salatin annabi kafa uku hadiya ga ruhin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma ta karanta mana fatiha ɗaya fatiha kafa bakwai ƙul huwallahu kafa bakwai da niyyar hadiya ga ruhin mu. Allah ya mana dafa iya mana jalabi. Kun karɓa kuma kun amince bisa sharaɗin mu to mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga naku dan uwanku masoyinku Asiyadi Rufai Yola Najeriya a almajirin Shomalan Majiri Maiduguri.